daure daure amarya daure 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 amarya daure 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 amarya daure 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 amarsu daure daure amarya. Ni dai Allah nake kira tun fari, domin shi ne yake yi mun yayi kari, kuma shi inda ya bani bai mun gori. Autan waka na faɗa na yi kari, baitin ango amarya ne kan tsari, domin gidan bikin gaye an nuni. Salatin nan wanda baya shi a gare shi, ga manzo na ɗan Amina wanda ka yi shi, sannan kace da mu fa duka mu bi shi. Idan mun bi shi mu yi koyi da halin shi, aure ne an ka ɗaura sunna tashi. Ango da amarya auren soyayya gashi yau an ɗaura shi. Waka ta aure ce yau nake da babban murya. Ango da amarya ga nan sun shirya, ana ta zuba ruwan kudi kamar daga shaya. Burin mu kawai ku ba marasa kunya, auren ku an kai shi babu hamayya. Idan kun ɓata amarya za ku bi shirya, wata 'yar shawara na zo zan baki. Idan an kai ki ma'ana ɗaki, idan yace ki yi doke bai mamaki. Idan yace ki bari rufe bakinki, ƙawayenki kin ga gasu za su kai ki. Idan sun kai ki shawara sun baki, iyaye na ki gasu sun yi adansu, suna murna yau ake biki na diyarsu. Yayi har kanne kunji na sawo su, antis ɗan amarya gane gare su, dan sun yi adansu sai ka ce dawi su. Ina irgata amarya kin bi sahunsu, ango kai ma fa shawara zan baka. Idan an kai ta zamo matarka, dukkan nauyinta kaga shi fa ka ɗauka. Ango ka ganta yanzu ta zamta ka, iyaye naka sun kasa albarka, har da abokai suna ta masan barka, domin ka zam uba uwa a gare ta. Dukkan haƙƙinta kaji an baka bata, Allah ne ya haɗa ku kun cancanta. Yau dai ranar ku ce ku ɗan cire tuta, ango kayo ado jikinka da tsafta. Allah sa a zaman ku ayi da tsafta. Auta Imrana ne da waƙar ki amarya, mana autan mawaƙa ne dan Katsina